mu ce sau huɗu. To a sau huɗun ɗin kenan mutanen nan in sun zo daga alƙibla daban-daban iya yau kenan ne ko kuma sai ka ce a kowace rana. To ranaku nawa ne a yini na duniya? Ranaku bakwai ne duk su suke maimaita kansu. To sai a ce to bari a sake cewa yanzu za ka buge shi da huɗu kenan, wannan adadin za ka ce 1030 sau huɗu, saboda ko ta ina su zo buɗin ya zo. To a yau kaɗai ne ko kullum? Kullum shine sai ka sa sau bakwai na kwanaki bakwai ɗin nan su kaɗai suke juyawa. Yanzu yau Laraba to wata Laraban ita ne za ta kewayo, bayan kwana bakwai Laraban ita za ta sake kewayowa. Kaga kenan kwana bakwai su suke ta juyawa kenan kullum kenan. Madadin ka ce kullum sai ka sa sau bakwai shi ma. Sai ka sa sau bakwai. Sai ka sa sau bakwai sai ka nemi adadinka. In ka sa sau bakwai sai ka nemi adadinka nawa zai baka. In ya baka wannan adadin to shine za ka yi wuridin wannan sunan Allahn da ka surka a ciki, shine ya Fattahu ya Fattahu ya Fattahu sau wannan adadin. Bari mu je mu nemo adadin nawa zai kama. Sai mu zo calculator mu. Yawwa ga abun da to yanzu lissafin za mu 1030 sau huɗu na alƙibla gabas da yamma kudu da arewa ya bamu 4120. To sai mu ce kuma a sake dukansa sau bakwai. An ce sau bakwai ɗinnan shine ranaku bakwai masu juyawa, kamar ka ce wa Allah kullum dai buɗin nan ya dinga yiwuwa, kullum ba wai iya rana ɗaya ba ko ta ina kuma kullum. To kaga shine zai baka adadi 28,840. Bari mu je nan 28,840. 28,840. 28,840. 28,840. 28,840 zai bada 28,800.